shehu malam shehu ɗan maliki na alhaji muguna ina na kabiru shagaba to Allah wa tabarka wa shiru da ya dakanta kawai wala ta fada kawai da sodoli ko da haka a cikin hina da ya tubu ya ubashi kawai tun bala cikin sa bai bala'in daɗi na da fada ko cikin sa babba ba cikin gwasan ka cikin na biyu wanda ba shi da daɗi to Allah wa tabarka ta hulanta ne na kabbala wada to Allah wa tabarka wata mata ba kai bawa ta sani tun daga bakin wasu ya abun da ya ɗauke ta bawa ta sani mun share na wurin da ta Allah ya kamar ka wata da waɗanda masu tare taron banda na rantsa da wanda ya halitta Allah ta sani bawa in dai waɗa da addari wallahi ko batan gidan wani ayi na rantsa da Allah lokacin da barayi wasu kashe kadalin ke garba kan bawa wallahi wayannan sun ka hora kashin wajen barayi wai ba kan lokacin da barayi sun kashe garin kebara a radu sai da jirgi ya kai garin kebara ba kan bawa abinda an ka kashe wai mutum 100 wai da biyan ma kan bawa na an ka kashe garin kebara wai ma kan na wani dan mutanen farfada wai da ya dan isaku kuma ba sun biyo shi daka daka ranar ce da Allah ba haka sai an kashe su ba kan bawa ana mai mutuwa ta Allah ba ka bar bawa ta tabbata ka da shan kuɗi mu ka da shan mutuwa ta Allah ba ka bar da ba ina su bari kana dole kuwa uban ba fada ba ne amma da ba ina su bari ta Allah ba ka bar bawa ta sani da ita ban kai shi da Allah sai wata ran ta Allah ba ka bar bawa ta sani mu da amma da sai mun rama ta Allah ba ka bar bawa ta san kowa da haihuwa ana mai mutuwa shi ran kai ne tare na aure fa kai wurin da sabbi ka kamari na rage da Allah kwanan wani ana tsoron mutanen keta amma na ji ci kuraye na rage da Allah suna san noma sai da barayi sun ka aba masu tara wai ta 100 sannan sun ka bari sun kai noma to Allah wa ta bar bawa ta sani kariya ce wallahi bawa ta sani kariya ce bawa ta sani wallahi babu ranar da damu ya sasanci ka ta Allah wa ta bar bawa ta ku tuka tare su mutai ka ta Allah wa ta bar bawa wa da ma Allah arna da ka nan ba ta da abin da yayan kura ta yi ne kare amanan mori wannan an bai koma ya ta kira ka ta Allah wa ta bar ita to abaran bana mai noni ka ta Allah wa ta bar kura ta yi ne kare amanan kura ka ta Allah wa ta bar hada da sauran gida wanda ubanka in ka gungumi ka kanka ka ta Allah wa ta bar bawa ni attan ni annan bawa ni ne kadi ba ne in ji ba ni an faruwa balle kayan ya kuma kura uba bawa shirin na yana kanta to wada ma arna ji a kai ta Allah wa ta bar bawa ta ci wai yana wadin mai sola ta ta Allah wa ta bar ka wada ba a zo alheri ya ci ura uba shi ta ta Allah wa ta bar mai sola dan ta misali da an buga guda yana wani ka Allah ba ka